To fa, alamu sun bayyana ƙarara. Nasir Yusuf Gawuna zai zama gwamna a jihar Kano. Sabuwar rigima tsakanin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, haɗe da Abba Kabir Yusuf ta ɗau zafi. Kamar yadda kuka ji kanin labaran, sai ku gyara zama ku kuma biyo mar zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin cikakkun rahotannin. Amma kafin nan, kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun labarai da rahotanni kai tsaye da zarar mun ɗora. Alamu sun gama bayyana inda kotun musulunci ta jihar Kano ta zayyana wa jama'a kan cewa Nasiru Yusuf Gawuna zai karɓi gwamna daga hannun Abba Kabir Yusuf, inda kuwa magoya bayan jam'iyyar APC suka shiga wani yanayi na farin ciki. A karo na biyu, rigima ta ƙara ɓallewa tsakanin Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso da kuma Abdullahi Umar Ganduje, inda aka ji Ganduje yana cewa dole fa sai Abba Kabir Yusuf ya sauka ya ba Nasiru Yusuf Gawuna mulki a jihar Kano. Shi kuwa Kwankwaso aka ji yana cewa Abba Kabir Yusuf gabaki ɗaya bai san menene mulki ba, jaki ne shi. Komai zai iya faruwa tunda aka ji Kwankwaso ya ce wa Abba Kabir Yusuf jaki. Ganduje ya shiga wani yanayi na farin ciki da jin cewa ya haɗa rigima tsakanin Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso. Masu sauraronmu, kun ji dai gaskiyar abin da yake wakana. Duka-duka, anan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ɗin ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun labarai da rahotanni kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.